to ka ganta wannan sai taka. Amma dai ko na zonku a nan gurin al'adun. Salati goma ga annabi, ango ya biya sadaki, lakadan ba ajalan ba, jama'a duk ku shaida. A karama kalla ai mana addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ina godiya Allah saka kai. Na gode ina godiya Allah saka kai. Na gode Allah saka kai. Allah aure da ni. Ina ma ni ake daura auren nan. Ya ni ake daura auren nan mutum da na ji daɗi. Ai ba auren ba, yau da gobe. Ai so ka nemi kuɗi za ka nemi kuɗi. To kai aure zai yi babu kuɗi ne? To kai malam Kamaru zai hana tunda an ɗaura auren auta a cikin matasan nan ka nemi alfarma a cikin mutanen ko wani zai auri darka. Laba, cika mai ita. Kasongo ye. Obiri. Nanga. Salamu alaikum jama'a. Amin wa alaikum salam. Ba sallami kowa ba, da Allah kowa ya tsaya. Uban amarya bai sallami kowa ba, a ɗaya iya da magana. Wannan yarinya da aka ɗaura wa aure yanzu, ita ce 'yar auta a cikin yarana, amma babban 'yar tana na har yanzu a raye ko ba ta yi aure ba. Al'umma ina neman alfarma idan da wanda zai taimaka min ya aure ta, a ɗaura musu aure yanzu. Al'umma iya sadaki kawai nake da bukata, shi ma kuma iya abin da Allah ya hore maka shi za ka bayar. To masha Allahu jama'a, wannan al'amura da wannan bawan Allah ya faɗa wato yana daga cikin sadaqatu jariya. Ta iya yi wasilar wannan aure wato ainihin za a samu daidaito na canzawar zukata. Saboda haka duk wanda ya yi jihadi sannan kuma da za a sami irin malamin nan wallahi tallahi da duniya bata tambaye ba da tuni kuna da aure saboda ya sauwaka sannan ya sauƙaƙa ya ce abin da Allah ya hure ma masha Allah. Abokina, ba a ga dama ta samu. Kai ne daman kake neman aure saraka. Wa ni kai ka san wace jarka kuwa? Duk mutum da kaji an ce mata jarka to ko ruwan yin ganin ta baya gamewa. Wannan a rana ɗaya wata ya wuyi ba. A rana ɗaya ta ya gudu guda. Ka ga wannan yarinyar? Kaga, a mai muje tana ɗaki, a mai kwangwana tana ɗaki, gaban ta cinye, ta sallama tafa, ta koma gujingu ta tare. In na mu kwana mu wuni ina gaya maka inda ta kai ƙarshen tika take in gaya maka fakat. Akwai lokacin da ta yi hida take kare hida ba ta zo gida ba. Kai a kwanaki a gabana daga ta dafa wani ta bubbulma masa almaka. Almakallahu. Tun da na ji ka faɗi falala irin ta wannan auren to me zai hana kai ta bi da ita? Kai na gwabje ka. What's going on here? Na san da wannan falalar amma imani na bai kai in wannan kasassabar. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni na yi alkawari zan aure ta. Allahu Akbar. Alhamdulillah, masha Allah. Kai wannan abu yayi daɗi. To in dai kayi alkawari zaka aure ta, ni kuma nayi alkawari zan biya sadaki da aljihuna. Masha Allah. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Amma ka bar kuɗinka. Ni zan aure ta, ni ya kamata na cire sadakinta a aljihuna na bayar. Don haka ga abin da Allah ya hore mun naira 10,000 ce. Alhamdulillah. Allah sa mata albarka. Hanala daga Ubangiji albarkacin al'umma. Ki sa nace a daka. Alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, Allah sun alheri. Allah ba wuce fa na zo yi. haka Allah yake iko shi ba. Har ka zuwa ke daurin aure kai ma ka Allah ba. Alhamdulillah. Salati goma ga annabi na ɗaura aure na biyu. Bismillah malam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. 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 A dakata jama'a, amare za su fito su ɗauki hotuna da angwayensu. Hakan yayi ko usa saboda tarihi. Yayi. Alhamdulillah yayi. Masha Allah. Ban fara ba, yanzu wannan zan kaɗe ita ce wadda na aura. ka naka fara ta. Me wani kai? Ba ta ce ta aka ɗora ma aure ta kana karu da lulukallu. Ba wannan bace taka. To ni na wuce na aura din. Ka bari taka yanzu za ta fito. Anti jarka ita ce ba takka. Ya kwari ya na zonku a nan gurin al'adun.
to ka ganta wannan sai taka amma dai kowa an yi wadi ba da dare ko kun ci wasu komai tangible ba kora gide ko ba kowa a to tangible kada ku damu yanzu waye an kwa a kaga an goma a ce kyakkyawa ne a to normal ne dai a wannan mafi za mu fila za a fila karkada akwai abin da Allah zai kwari ku dinga shigowa ba cikin gida kuna su amma barin hali sai da mutuwa dan Allah ku raba auren nan dan Allah raba auren nan to ni yanzu me kuke jira ne ku dauke min shi ma mu ci gaba da tafiya kai wallahi ba zan zauna da ita ba na take To wannan shine Allah ya sa mu dace. Kai mugu ne wallahi, wallahi tallahi